Assalamu alaikum. Barka da shigowa nan channel. A yau na kawo muku wani bidiyo wanda muka yi ziyara wani gida wasanni da kifi da kuma wata gada ta gilas. Nagode. Nan kuma muna cikin wani jirgin ruwa
wanda biyu jirgi guda ɗaya na ɗaukar mutum guda ga shi na yadda muke tuga shi da ƙafa ake tuga jirgi ko ko ta wajar buhau balla eh alamin ekjon lok daro to bolosi to nosto ar ki jobe tare da nos pado en class da mo ne nos odir ke ekta lok pado nan mun tawo wajen glass bridge din da zamu je gadar glass din da muka zauna anga kafin a baka ka shiga ka je wajen dole zaka sa wata safa a kafarka kamar yadda kuke gani ga safan nan da zaka sa saboda kakka je da wani takalmin da zai iya sa gadar glass din yayi ko ya dan kwarzan ya ka wani abun dai shi yasa kafin ka shiga a baka ka je wajen zaka sa safan nan ga shi nan ga yadda gadar take nan nan kuma mun zo kan wani dutse ne da ake hawa ga shi nan nan ma wata gadar ce wani saman dutsen ne da muka gama hawa to a saman dutsen akwai wannan gadar glass din ita ma